ba wai ana yi bane kawai dan ka ɓata lokaci akan waya ka wuce gaba. No, it's a business. Ko da kake gani ana yin haɗa calendars, ana haɗa duk wannan abubuwan da kaga ana haɗawa. Idan ka je shaguna na computer, most of them ba su ne suke yin printing ɗin shi ba, saboda ba su da printing machine. They only have printer, computer, printer da sauran dai kayan basics na computer wanda na business center irin su photocopier, su laminator da sauransu. Waɗannan ba su ake amfani da su wajen printing waɗannan abubuwan ba. Ana amfani da printing machine ne wanda shi ake amfani, wanda kuma ba ko za ka kirga mutum 100 waɗanda ke da business center wanda ba su da shi. So suna design ne ta hanyar amfani da kwamfutocinsu, sai su cire a cikin flash sai su kai wajen da ake printing sai a masa printing. Duk abin aikin kwangila ne. To kai ma idan kai designing a waya, ba a expecting cewa in kai designing din wai zaka bar shi a cikin waya ne. No, kai fitar. Ga misali ka yi invitation na ɗaurin aure, ka fitar da shi. Maybe na abokinka ne, ka yi designing ɗin shi, ka fitar da shi a je a printing. It's okay, za ka iya. Sannan haka za ka iya karɓan kwangila haka, ko na haɗa letter headed paper, ko na stickers, ko na everything da ka san ana haɗawa da computer, kai ma za ka iya yi da wayanka, saboda wayanka ita ma is serving as computer. We are just underutilizing our phone, but wayanmu ita ma is capable of doing all that things. Duk za ka iya waɗannan abubuwan da ake yi. To wannan kenan. Da farko ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka shiga WhatsApp, sai ka shiga pixallab ɗinka. Dama da shi ne muke amfani wajen creating na duk wani abu wanda ya shafi design. Mostly an fi amfani da pixallab saboda it's very sophisticated, yana da abubuwa da yawa. It has variety of features waɗanda za su taimaka maka, ko kuma waɗanda kusan abin da kake bukata pixallab yana yi. To da farko sai ka yi resizing ɗin image ɗinka to the appropriate, ko kuma to the faɗi, ko kuma in ce girman da kake buƙatan EIV ɗin ya kama. So a nan height ɗin, width ɗin mu bar shi a yadda yake. So muna iya editing na height ɗin, muna iya maida shi ko 950 ko kuma 900 ko whatever. Bari mu sa shi 950. Kun ga kamar haka misali, a ce wannan shine IV ɗin namu. To a nan sai mu zaɓi kala ɗin da muke so application wannan IV ɗin ya kama. Misali sai muna son fari, ni bari in sanya shi fari, amma kai you have free hand, kai kuma ka zaɓi abin da kake so, kalan da kake so, fonts ɗin da kake so. Shi yasa idan na gama wannan design ɗin, to zan ɗan tsaida recording ɗin, in zuba rubutun da kuma fonts ɗin da nake so. Na san ba zai ɓace maka ba, abu ne wanda it's very simple. Dukkan abubuwan kusan maimaitawa ne kawai. To da farko bayan ka yi wannan, kana da buƙatan duk in kana design ka dinga sanya wani abu unique, something unique, wani abu na daban don kai decorating aikinka. To a nan so muna so mu ɗan sanya wani abu haka just for decoration purpose, ba wai dole ba ne. A'a, zai ƙara inganta ko kuma zai ƙara kyawun aikin da za ka yi. So shine yanzu gashi mun sanya me ake cewa, mun sanya shape. To bayan ka sanya shape ɗin sai ka sanya shi haka. Sai ka misali sai ka zo ka yi editing ɗin shi, ka sanya mashi kala. Wannan wanda ka sanya sai ka sanya mashi kala. To a nan ni zan sanya mashi let's say navy blue, ko kuma I can put it this way. To amma idan na sa shi haka, sai in ɗanyi maybe in ɗanyi stroking ɗin shi da navy blue, so that ya ɗan ƙara kauri kuma ya ɗan yi kwalli kamar an sa kwalli. Kaga haka ya yi soki. To wannan kenan. Wannan wajen ɗan hilin nan da muka bari ɗan ƙarami, it means for an bashi ne dan kai design ko ka sanya wani abu. Misali gashi, bari in ɗan sanya wani abu, wani hoto. Wannan misali ne kawai zamu. Misali sai in sanya wannan matar, saboda in yi designing, sai in sanya ta misali. To gashi tana kallon can, ni kuma nan nake so ta kalla. Sai in tafi 3D rotate, sai in y axis ɗin nan zan ƙasa da shi sai ta juya. So gashi ta juya, sai in yi amfani da navigation, sai in ja ta gefe. To gashi kuma na ɗan yankan mata kai. So for this reason sai kuma ɗan yi resizing ɗinta, a ɗan rage mata girma ko yaya ne, so that ba za a yanke ta ba. To kaga a haka in kai navigating ɗinta za ta shiga. Depending on the kana iya ƙara yanka yadda kake so. So wannan kenan.
ma ba wannan ba kuma za ka iya amfani da wani hoton. To wannan bari mu bar shi a haka, bari mu zuba rubutun. Yau kamar yadda ake gani ga text mun rubuta. So a nan waɗannan baka da buƙatan sai kuma ka sake yin customizing ɗinsu misali. Kamar yanzu misali shi wannan ka rubuta sunan baban ango. So yanzu idan kana buƙatan rubuta sunan baban amarya, abin da za ka yi kawai sai ka taɓa shi sai ka zo sai ka yi kwafi, ka ga gashi ya fito. A nan sai kai double click a kan shi. Idan ka yi double clicking sai ka cire shi, misali malam Sada Usman shi ne sunan baban amarya kenan. So anan sai mu ja shi mu daidaita shi da wancan so that ba za a samu bambanci ba. To gashi mun kawo shi. To wannan kenan. A nan wannan shi ma in ka tashi cordially invite sai kai copying ɗin shi, saboda idan kana buƙatan text ɗin ko kuma in kana buƙatan girman fonts ɗin da font ɗin ma su zama iri ɗaya, so baka da buƙatan sai ka sake, sai ka yi double click sai ka sa let's say cordially bari mu sanya. Kun ga yadda ake copying na abubuwan, bari mu yi da zuba rubutun sai mu yi designing ƙarshe sai mu yi finalizing. To wannan kenan. So yanzu don mu ƙara ma daɓen mu makuba sai mu ƙara shigo da wani shape ɗin. Shi kawai don dai shi ma mu ƙara kwalliya ne. Mu ƙara shigo da shape, ga shape mun shigo da shi sai mu ɗora shi nan ƙasan wannan malam da alhaji ɗin. Sai mu ɗora su nan, sai mu daidaita girman shi ko kuma mu tabbatar cewa ya tsaya tsakiya accurately ba tare da wani ɓangare ya fi wani ɓangare ba. So gashi za mu maida shi tsakiya, gashi yawwa. So gashi mun sanya shi. To kalan shi sai mu sanya mashi kala ɗin yellow ɗin nan da muke amfani da shi. Gashi mun sa yellow, shi ma sai mu mashi stroke, a mashi kwalli da ainihin navy blue don abin ya tafi uniformly. So gashi muna iya rage shi zuwa 6 sai mu ɗan sauke shi saboda ya shiga kwallon da muka sanya sai ya shiga cikin rubutun da ke sama. To sai mu ɗan sauke shi a ƙasa gashi. Yawwa, to wannan kenan. So anan sai mu sanya text shi ma a cikin shi. Yawwa, so kamar yadda ake gani gashi mun yi design to the wedding fataha of their son and daughter. Yanzu za mu rubuta of their son and daughter. Yawwa, ga sunan ango da amarya mun rubuta. So yanzu abin da ya rage mana which will take place as follows, sannan kuma sai date, time, sai phone number wanda za a iya contacting, sai mu zo mu yi design ɗin nan gefen, shikenan mun gama. Yawwa, to wannan shine sunan ango which will take place as follows, date 1st March 2020 times 2:30 p.m. Dai Ben Malam Musa's residence. Wannan shine ainihin yadda za a sai yanzu sai ka sa phone number saboda for contact, in mutum bai gane ba, misali bai gane kwatancen ba, akwai phone number wanda ake kira ko na abokan ango ko na ango din, usually dai na abokan ango, so that ango is busy a ranar, ba zai iya daukan waya ba, ko wayan kowa zai iya dauka ba, ma yana iya dauka ma ya maka shirme. So sai ka sanya namban wani abokin ango na kusa da ango, kuma wani wanda ke unguwa wanda ya san wajen, wanda zai iya kwatanta ma kowa. So yanzu sai mu sa RSVP sai a sa phone number din da za a sanya. Bari mu sanya. Yawwa, yan uwa kamar yadda ake gani wannan shine ko kuma in ce wannan shine content na invitation namu. So yanzu wannan decoration din idan ya maka kai you have free hand, kana da ikon ka sanya dai abin da kake ganin idan ka sanya a wajen wannan decoration din ya yi maka. Kamar yanzu misali idan wannan matar ta yi maka kana iya barin ta haka, idan ba ta yi maka ba misali let's say muna so mu canza ta, bari mu canza ta, bari mu yi amfani da kuma wani hoton mu gani. Bari mu jarraba wani hoton mu ga ya za ya kama. Za mu iya shigo da wannan ka'aba ɗin mu aje a wajen da matan nan take, depending on your taste. Wani abin da kake so ba shi yake so ba, wani abin da wani ke so kuma ba shi wani ke so ba. So dai yadda abin yake yadda abin ya maka haka za ka sanya shi. Tsarin ka za ka bi ba na wani ba, tunda kai ke aikin. Saboda haka sai ka aje ta
idan kaga ta yi maka sai ka batta a nan. Ita ma idan ba ta yi maka ba, you have free hand, ita ma sai ka ɓadda ta, sai ka shigo da wani picture ɗin kuma. Muna iya shiga da wannan masallacin mu sanya shi, gashi mun sanya, gashi mun sanya. To wannan kenan. Idan shi ma ya yi maka sai ka bar shi a haka, idan bai yi maka ba sai ka canza. Nan kuma gefen kar ka bar shi haka nan, shi ma ya kamata ka mashi wani ɗan decoration. Misali wannan dai bari mu aje shi inda ya kamata ya aje shi. Shi wannan gashi ga wajen shi, muna iya sanya shi to back ko kuma na iya sanya shi a haka, mu bar shi a haka. So wannan kenan. Yanzu next sai mu yi decorating gefen nan, angle ɗin, ta hanyar shigowa da shape. Mu shigo da shape sai mu ɗan buɗa shi, sai mu shigo da shi, sai mu karkata shi hakan nan, ko kuma haka. Sai mu canza kalan shi zuwa kalan da muke so. Kamar ni zan sanya shi navy blue ne. So bayan nan sai mu ɗan sanya wani abu, misali kamar text. Bari in shigo da wani font nan, kamar misali Z. Ga Z nasa, sai in shigo da ita misali ga Z nasa, sai mu je fonts. Akwai Islamic fonts wanda idan ka sa Z zai baka kamar hannu haka yana roƙon Allah. To bari mu duba a cikin fonts ɗinmu akwai Islamic fonts, sai mu down to Islamic fonts. Akwai hannu da yake nuna kamar ana addu'a, kamar yadda kuke gani. So sai mu ɗan yi resizing ɗin shi, sai mu yi resizing, nake so resize, ɗan ƙara mai girma daidai yadda dai zai occupying, zai iya zama a nan ɗin. Kun ga ya yi girma. So sai mu ɗan rage shi, let's say to 50. Na ma iya barin shi haka 63. Sai mu aje shi inda ya kamace shi. Yawwa, to a nan sai mu canza kalan shi to white so that zai zama ana ganin shi. So wannan kenan a takaice, haka ake haɗa invitation na ɗaurin aure ba tare da ɓata lokaci ba. ‘Yan uwa, mun zo ƙarshen wannan tutorial ɗin. Kar a manta a yi subscribing. Wanda bai gane ba yana iya yin comment ko kuma ya yi magana da ni ta WhatsApp ko kuma ta Facebook. Thank you very much and have a nice day.